da ke zuciyar ta yi sansani ka so wanda ne so ka kan zai fi gaskiya za rayuwa yau ma na taho da labarin wata uwa soyayyar ta zuci ta yi mini dukan ƙararwa idan na rasa ta ai ba ni babu na zuwa mai suna kuji ni tabbas mai san ado ce muryar ta in na je ta takan sa na zauce in ta murmushi ya kan sa na ji na ɗimauce kalar tafiyar ta na ban sha'awa a rayuwa ina son ta ta amince rai ta saka ni ina nazarin ta duk bayan 'yan sakanni waɗan sautuka na muryar ta ke zuwa ne idan gane gata bana tunawa ta damuwa bana son abin da zai zo har ya taɓa ta kullum na kusan a ce ni da gane gata burina a rayuwa ta zama min na mata bibin ta haɗe ba ta da tsara cikin gawa soyayya tana da daɗi ni na sani sarai da garɗi cikinta ya fi gyaɗa ɗaya gare-gare ka samu wanda ya so ka kawai rike kwarai domin shi aka halaba ya da kima ga taguwa ya kwalli a tashi kullum tafiya muke domin alƙawar na juna duk mun rike soyayyar mu gashi kullum daɗuwa take tunanin raba mu shi ke sanya ni zautuwa ta ce mini rike amana ta kajiya da ƙaunar ka ce nake duk wata tutiya muna zaune ni da kai lami lafiya ba na san kafarta duk wata kalma ta rahuwa ya abar so a take na ga hawaye take me ya fara gunta ne mana amsa nake in laifi na miki ne mana afuwa nake hawayenki ya saka wa ido na zubarwa ta komar da kanta kasa bata tada shi ba ta ce za na bar ka ba don ban san ka ba akwai wani lamari kai baka san shi ba anan take yanke na ji jikina yana da ta ce min ka je na cije na ki tafiya ne